بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم da farko dai ina ba da haƙuri game da cewa sai wannan lokacin na zo domin hakikatan na so a fara wannan daura da ni kuma a kare ta da ni ba don komai ba saboda ɗalibai su san mahimmancin irin wannan daura da kuma mahimmancin malam Aminu Bagarawa. Wannan na so mutane su san shi domin hakikatan akwai lokacin da wani abu ya gudana wanda ɗalibai ya nuna cewa da yawa daga cikin ɗalibai ba san irin baiwar da Allah ya masa ba, domin abu duk waɗanda Allah ya baiwa to su ya kamata a ce suna gabatar da abu ta inda al'amari bai tsayawa ga wasu mutane, tafiya ake yi to babu abin da malami ke jin daɗi kamar ya waiga baya ya ga cewa ko bayan ya tafi akwai waɗanda Allah ya ɗago su za su ci gaba da wannan abu. To wannan shine babban ci gaba, duk wanda ya samu wannan to hakika ya ci nasara ga rayuwarsa kuma ya yi sa'a. Amma duk lokacin da baka da wannan in ka tafi zai maye gurbinka to na mutum ya riga ya asara. Sannan kuma ɗalibai da yawa Allah ya kan ba mutane baiwa amma su ba su sani ba, kuma wani sa'in ba a nuna musu inda za su san waɗannan abubuwa, to na ake da matsala hakikatan. To da ka lokacin da Malam Aminu ya gaya min zai wannan daura, hakika na ji daɗi ba don komai ba sai dan mutane su san cewa wane ne Malam Aminu. Yanzu tashi ne na gwamnati Malam Aminu zuwa karanta da ɗalibai sai ga wasu na ganin a'a ba shi ya kamata yi ba, wasu na ganin a'a wane ya kamata yi da sauransu misali. To da haka kenan kun ga irin wannan daura hakikatan tana nuna mana mu san irin waɗannan, mu san bai wanda Allah ya wa mutane, sannan mu tashi mu zo mu neme ta. Malam Abdulrahman ko riga kun san shi, kun san bai wanda Allah ya masa ta Arabiya ba a nan garin Sokoto ba, a Najeriya kadai ba. To da haka irin waɗannan hakikatan gudunmawa da suke bayarwa muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara musu albarka a rayuwa, domin wannan gudunmawa da wannan yada ilimi shine abin da ke kawata gari, kuma ilimi matukar ana yada shi to zai yawaita, kuma ya yawaita to al'umma ba za ta fita daga cikin bata. To da haka wannan na daga ciki yasa na so tun jiya a ce na halarci wannan karatu, amma zuruf din da suka taso mu masu ƙarfi suka dai gaza da suka hana ne samun dama sai wannan lokaci yake. Don haka Allah ta'ala ya kara albarka. Wannan daura da muka yi, abinda muka ji ina roƙon Allah ya sa mu amfana da shi, abinda muka sani Allah ya sa mu amfana da shi, abinda bamu sani ba Allah ya sa wannan daura ta zama mana mabudi na neman ilimi da kuma ƙara bunƙasa shi da ƙara yawaita shi. Don matuƙar kana raye to kana da damar neman ilimi, to amma in mutum bai raye nan ne kawai ilimi ya dakata masa, amma kana raye kuma ilimi ka nema a nan ka nema a can ka ɗauna nan ka ɗauna nan, to da ka ke haɗa ilimi. Matuƙar kai jumudi a ni sai guri kaza to na ke samun matsala. Sannan mun ji bayanai da dama cikin wannan littafi game da ɗabi'a da halaye da yadda ya kamata a ce ɗalibin ilimi ya kasance, wanda matuƙar muka rike waɗannan to za mu samu sauƙi cikin al'amura. Kakan samu matsala ɗalibin ilimi bai kai inda ya kai ba, amma kuma sai ya zo yana fatawa, kuma fatawar da za ta jefa rayuwar al'umma da yawa cikin matsala. To da haka irin waɗannan abubuwa bin abu tarayyu da kuma sanin ya kamata, da sanin halin malami, da sanin irin malamin da zaka ɗauka karatu a gunsa, da sanin irin yadda zaka yi mu'amala, da lokacin da zaka bada fatawa, da irin fatawar da zaka bayar, duk waɗannan suna da tasiri ga rayuwa, kuma suna da tasiri ta inda kai kana iya inganta rayuwa. Don fatawa ta illata, akwai fatawa da zaka wa kanka kai kaga tana da sauki, kai ka wa kanka fatawa akan ga zaka yi sallah kaza ko zaka yi kaza. Akwai fatawar da zaka bayar wacce tana iya jefa rayuwar al'umma gaba ɗaya cikin hatsari, to kaga da irin waɗannan suna buƙatar ilimi. Don haka abubuwa dai suna da yawa. Malamin Allah ya saka da alkhairi, wannan karatu Allah ya masa albarka, ko da karatu wannan karatu na fata Allah ya muku albarka. Allah ta'ala ya sa wannan karatu ya amfane ku, ya amfane mu, ya amfani al'umma gaba ɗaya. Kuma na fata Allah ya yawaita mana irin su Malam Aminu, irin su Malam Abdurrahman da yake bada gudunmawa, shi ma ba mu macewa da Malam Abdurrahman gudunmawar da yake bayarwa lailan wani haran ta gurin rubuce-rubuce, shi ma ga rubuce-rubuce ga karantarwa ga bayyanar da larabci. Allah ta'ala ya yi albarka gaba ɗaya. Duk waɗannan ayyuka Allah ya sa a cikin mizani, kuma Allah ya yi wa rayuwa albarka, Allah ya bada tsawon rayuwa da za a
ci moriyar wannan karatu. Ya nan zan tsaya ai hakuri kamar da na gaya muku, ina da uzuri, amma saboda alƙawari da nan Malam Aminu da kuma abin da nake so mutane su sani, to wanda yasa din na takura sai da nazo. To na fata Allah ta'ala ya karba mana wannan fata Allah ya kara masa karfin gwiwa wurin gudanar da wannan. Yanzu za mu tafi gaba da ijaza ga waɗannan ɗalibai da suka yi hazaka. Ina fatan su ma kuma su yi koyi da Malam Aminu kamar yadda ya tsaya ya koyar, to su ma su ci gaba da wannan dama su kai ga koyarwa. Wannan wadda jana ta farko da zan ba ta Malam Abdurrahman Aliyu. Malam Abdurrahman Aliyu ya karanta Qur'ani min awwalihi ila akhirih a gaban Malam Abdurrahman bi riwayati Susi a gurin Malam Aminu Abwada a gaban Malam Aminu Umar Bagarawa bi riwayati Susi an Abi Amr al-Basri. To da haka Malam Abdurrahman Aliyu idan kana mawjudan falyatafaddal mashkura. Allah ya sanya albarka. Magakumullah, arakumullah, ya kita untuk lafiya. Tauhid, magakumullah. Allah ya albarka. Masya Allah, tabarakallah. Magakumullah. Sai ɗalibi na biyu shine Sanusi Sani dindin mahi ko shagari, wadda ke shagari ta ce umuman wa khusus. Allah ya sanya albarka, wa fada kuma Allah ya suka da su da suka. Yawwa, Allah ya albarka. Yawwa, wannan fatan kowane daga cikin ku shi ma Allah ya nuna mana ran da zamu ba shi tasa irin wannan. Allah ya sanya albarka, Allah ya albarka, Allah ya tawfiki wala amin wa fada kuma Allah. A zo da cigaba amin, a cigaba karanta shi, a cigaba. Alhamdulillah, saurari jawabi na uba kuma kaka samahatu Sheikh Abdullahi Sani Abdullahi Sokoto. Muna fata Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ubangiji ya kara mu rayuwa albarka.